masu kallon mu ga wasa na Abuja ya hadu tsakanin Sola Shagon Autan dan Bakuda da kuma dan Bakuda mai jawula dai shine dan Bakuda daga bangaren wato kudu shi kuma mai gajeren wandan shine Sola Shagon Autan daga bangaren wato arewa daga shine to ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin dai Sola Shagon Autan dan Bunzan da kuma dan Bakudan kada ku manta dai mai dogon wandan dai shine dan Bakudan daga bangaren kudu shi kuma ayya ya masu kallon mu wallahi Number put on so large. Shirin shida ciyawan Aminu Nasta yana taya shi rawa. Sannu na yau da na gobe, sannu maganji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da tabale maganin yau mata ka cika ganin mata kamar yan mata. Ka ce mutum a gafar ta ma tuna ka kale na ya ba ci ban. Shin aka shine dogon mamman dan san innan bangaren wato arewa ya aka kuma da wato na shadda
zamu ce ku wallahi ko ashkala shine shago ta balwala daga bangaren wannan kudu garaha daga bangaren garaha to ga dai duna ka kalena ya ba shi banga kabu jawani ba balin amana toro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo baba na fura ba dan auduga da golo na dan ana ce shagon mafara da zaune da gagari ba sai da gari ci gaba ba da bolo ko ba ko masu kallon mu alasan kenan garkon ba haba yan sandan shi da karfe na Aneja ga alasan dan cina ana jiran lokaci ya cika domin dambane na gasa tsakanin shi garkuwan bahagon yan sandan da kuma karfe na Hadeja masu kallon mu to ga wannan wasa nan an take an raba rana masu kallon mu
tsakanin karfe na Adeja da kuma garkuwar bahagon yan sanda. Garkuwar bahagon yan sanda shi ne mai fadike sai karfe shi ne mai fadike mai abu a kan ji abinda a shafafin Aminu na stajiya man yake fada. Garkuwar bahagon yan sanda shi ne mai farin gashi daga bangaren arewa Jamus kenan, shi kuma mai jefe zayyala yalla gashi can daga can sai shi ne wato karfe na Adeja daga bangaren wato wadanda Allah ya kama da shi da karfe na Adeja da ran da ke da banza mun ga gangan da Messi ta haska gangan da garfe da hanyar sanda garfe da hanyar sanda garfe da hanyar sanda karfe na Adeja ko ya san ko ya to ga dai wannan wasa nan ba su kallo wallahi da kai Allah ka koyi shi ya yi kana shagan da shi ya yi da kai to masu kallon wallahi karfe na Adeja ya kai hari ya kuma kara kai hari masu kallon masu kallon mu hayya ya masu kallon wallahi garkuwan bahagon yan sanda ya hallaka karfe na Adeja masu kallon mai gidansa can yana yi masa liki masu kallon ga dai garkuwar bahagon yan sandan nan yana zagaye a tsakiyar fili kanin mata kamar yan mata ka ce mutum a gafarta ma tuna kakale na ya ba shi banga kabu jawani ba barin amana toro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo babba na fura ba dan auduga da gulu na dan ana ce shagon mafara da zaune da ga gari ba sai dai gari ci gaba ko da bolo ko ba shi ya ka Baleri sanu da fama dan Abdu sanu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da karfi goje mai ka sha maulo in ka ji anya ba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji anya ba maulo hala ma ba bido goje ba in ka ji anya ba dan dan mutu anai mai kuri ba tuno ba tun shago ba dan Abdu mai hago mai da mai to masu kallon ga kuma karfe na Adeja nan ya ce ko yanzu a koma masu kallon abinda garkuwan bahagon yan sandan ya fada ga wasa nan kuma tsakanin dogon mesin da kuma wato shagon dogon auta masu kallon dogon mesin ne kada kuma tashi ne dogo daga bangaren wato arewa shi kuma shagon dogon autan shi ne dogo da yi ne kuma suka saka sabo daga bangaren arewa kafara ne yayi wannan wasa nan masu kallon